Wannan website in dai ba za ka raina naira 5,000 naira 10,000 ba a rana, wannan website ɗin naka ne. Muddin kana so ka rinƙa samun irin wannan kuɗaɗe, ka tsaya ka biyo ni daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe. Akwai wani abubuwa da mutane ba sa ganewa, musamman mabiyanmu. So abin da ya sa muke yin bidiyo mu ɗora a YouTube saboda kowa ya je ya kalla ya amfana. Sakamakon WhatsApp ba zai yiwu a turo gundarin bidiyo ba, so kowa duk wanda ya zo yake amfana da shi ba. Shi yasa muke yin bidiyo na YouTube, wanda in ka je kuma za ka samu link a koda yaushe a ƙarƙashin screenshot ko a comment section. Insha Allah a cikin bidiyon nan muddin ka biyo ni daga farko har ƙarshe, zan nuna maka daga yanda idan ma a YouTube kai karo da bidiyon, in ma a ina ne ka karo da bidiyo, za ka je kai tsaye bayan ka kallaci bidiyon yin registration ka je ka yi register. Wannan website bai da wani wahalar aiki, kuma ana samun manyan kuɗaɗe a cikinsa. So abin da za ka yi shine, yanzu idan a group ɗinmu na WhatsApp kake, kamar yadda kake gani ga link da muka tura na YouTube. Abin da yasa zan muku misali da na YouTube saboda ku san inda ake zuwa a sami link a YouTube channel. So sannan in kana da YouTube ka danna bidiyon nan ka ga link ɗin nan bai kai ka YouTube ba, ka je kai updated ɗin application ɗinka. Yawwa, sannan in YouTube ɗinka ma baya aiki, ka je ka ɗora email ɗinka a kai. Yawwa, wannan shine. Saboda duk wanda zai ke bibiyan mu a gaskiya sai dai yake zuwa YouTube yana kallon bidiyo, saboda mu ma ya sauwaƙa mana. Sannan kuma ba sai ka zo kana tambayoyi ba, ya za ka yi kaza, ya za ka yi kaza. Ga bidiyo nan a YouTube za ka je ka kallace shi complete. Wannan shine. To ga yanda za ku yi registration. Kai tsaye yanzu abin da za mu danna bidiyon namu na YouTube channel ɗinmu, gashi nan kamar yadda kuke gani. Kai tsaye yanzu gashi mun riga mun danna. Abin da za ka yi idan ka zo ka danna kan bidiyon nan, abin da za ka yi na farko shine, abin da za ka yi ka kula da wannan gurin. Zan nuna muku wannan gurin. Jama'a ku kula da wannan gurin. Ka tabbata ka yi subscribing ɗin wannan tasha ta mai tarin albarka, domin hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa. Duk wani abu da za mu kawo mutanenmu in suna mana subscribing, hakan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa. Nan kuma za ku ga liking da muke da shi a nan guda 393. So wannan abubuwa guda biyu ka tabbata ka danna su. Na farko za mu danna subscribing ɗin nan, sai mu kuma danna gurin kamar yadda kuke gani ga alamar ƙararrawa a wannan gurin. Wannan ƙararrawa sai ka ƙara taɓa ta. So da ka taɓa ta za ta nuna maka guri, sai ka danna wannan all ɗin. Jama'a ku kula, ga wani all, shi za ku danna. Kana dannawa shi kenan, da zarar mun ɗora abu a YouTube namu, za ka ga TikTok za ka ga YouTube sun ma notification ka je ka kallaci bidiyo da zarar sabon update ya samu. Sannan sai ka zo ka taɓa wannan gurin ha'ilau, shi ma ka danna mana liking. Ku kula da Allah da kyau, ku danna mana liking. So gashi mun danna liking yanzu. Abin da za ka yi shine, bayan ka yi wannan, za ka je ka tsaya ka nutsu ka kallaci bidiyo. Bayan ka kallaci bidiyo, menene za ka yi? Za ka nemi link da za ka registration. To ga wani guri nan, wannan gurin da kuke gani an rubuta more ɗin nan, wannan gurin. A kowane bidiyo na YouTube in dai an yi rubutu a nan, za ku ga more. Ku kula da kyau, gashi nan wannan gurin da aka rubuta more. Jama'a ku tsaya ku kula da kyau, saboda ku muke yi. Duk dan ku fahimta ku gane muke yi. Kun ga wannan gurin da aka rubuta more, shi za a taɓa, za a ga link. Sannan in ba nan ba, za ka iya duba nan comment section. Kun ga wannan gurin, nan ne wajen comment section. Nan gurin shine wajen comment section, za ka iya taɓa, za ka ga link a nan. So shi kenan, kai tsaye abin da za ka yi shine, sai ka danna wajen more ɗin nan. Kana danna wajen more, gashi nan kamar yadda kuke gani ga link nan. Already ga link nan da za mu yi registration. Wannan link da shi za mu yi registration. Kai tsaye duk wanda ya biyo mu, za mu nuna masa yadda zai yi registration daga farko har ƙarshe. Yawwa, abin da za mu yi kai tsaye, za mu danna link ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi link ɗin ya kai mu browser namu. To mutane da yawa suna samun confuse. A nan za ka zo ka rubuta sunanka kamar yadda kuke gani. Zan rubuta sunana. So bara, kun ga a nan a rubuta sunan mahaifina. A nan kuma zan zo in sa inkiya. So ma'ana username kenan, inkiya. Idan misali ana ce maka Musa, ana kiranka da wani suna ko ɗan Audu, irin dai inkiya za ka iya sa, za ka kuma iya sa sunanka. Zan iya sa Musa haka kamar yadda kuke gani, Musa. So za ka iya sa 2 haka, ko namba 2 dai, gashi nan dai ni dai na sa 10. Nan kawai sai ka zo ka rubuta email ɗinka kamar yadda kuke gani. So a nan za mu sa email ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan gurin za mu sa email ɗin. Bayan ka sa email, nan gurin za ka yi choosing, sai ka zaɓi earning. Tunda kai so kake samun kuɗi, sai ka zaɓi earning. Bayan ka zaɓi earning, nan gurin za ka ga referral code ɗinka.
So bari in nuna muku. So ku tsaya ku kula da kyau. Kun ga nan gurin na sa sunana, nan na sa sunan mahaifina. Username ɗin nan gashi na sa Musa 20. To, kowa ya tsaya ya kula da kyau. Ba dole ne sai yanda na sa ba za ka sa, kai ma sunanka da mahaifinka za ka sa, nan ka sa inkiya. Yauwa. Sai wannan gurin, nan gurin, wannan gurin za ka sa email ɗinka, nan gurin. Email ɗinka za ka sa. Nan kuma sai ka yi choosing kamar yadda na gaya muku nan gurin kun ga taɓa za ka yi za ga ya nuna maka option guda uku ka zaɓi ɗaya ne. Nan gurin kuma already in dai ta link ka bi za ka ga sunan nan a kai direct. Sai ka yo ƙasa. Nan gurin sai ka rubuta password ɗin da kake so nan gurin. Gashi yanzu za mu rubuta password. Bara mu rubuta password mu gani. To gashi muna rubuta password a nan ƙasa za mu maimaita. Da mutane su tsaya su kula da kyau. Saboda mutane suke kula muke tsayawa muke nutsuwa muke muku bidiyo yanda kowa zai fahimta. Bayan ka yi wannan ga wani guri da aka rubuta registration ɗin nan, register ɗin nan. To kamar yadda kuke gani. Wannan gurin shi za ku taɓa gashi nan na zagaye an sa register. Yauwa kai tsaye bayan kun yi registration, bayan kun yi registration zai nuno muku guri kamar haka. Bayan kun yi registration zai nuna muku guri kamar haka. Jama'a ku kula da kyau. Zai nuna muku guri kamar haka. Wannan gurin idan kun danna za su tura muku da saƙo a email ɗinku. Ku kula da kyau. Za mu danna yanzu haka. To yanzu already sun riga sun tura mana saƙo a email ɗinmu. Za mu je mu dubo email ɗinmu yanzu kai tsaye. So za mu shiga email ɗinmu. Yauwa bayan ka riga ka shiga email ɗinka za ka yi scrolling ka shiga ƙasa. Bayan ka riga ka shiga email ɗinka ka yi scrolling ka danna link ɗin nan, kai tsaye zai dawo da kai ya nuna maka browser naka in ka zaɓa ka shiga. To muhimmin dai abin bayan ka yi wannan verifying ɗin zai kawo ka guri kamar yadda kuke gani kamar haka. Mutane sai a kula wannan gurin da kuke gani. Click to activating ɗin nan, wannan gurin click to activating sai ka taɓa shi. Sannan ana activation da naira 1000 ne. So in kana so ka yi aiki da wannan website sai ka yi activation. Yauwa wannan shi ne. So yanzu za mu danna gurin kamar yadda kuke gani za mu je mu yi activation. Abin da za mu yi yanzu ga wani guri da ya nuna red ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wannan gurin shi za mu taɓa. Kun gan shi? In ya nuna maka guri kamar haka sai ka cancel. Kamar yadda kuke gani za mu cancel tallace. To wannan gurin shi za mu taɓa kamar yadda kuke gani. Wannan gurin shi za mu taɓa. Idan muka taɓa za su ba mu zaɓi kala-kala. Za dai mu shiga ku gani yanda yake. To gashi mun danna. In ka danna za ka ɗan bashi lokaci kaɗan. Yauwa idan muka zo nan kun gani yana ba da zaɓi kusan guda nawa? Kusan guda 5 zan ce ko 6. Kun ga wannan zaɓi ne na ATM card. Gashi nan dai sai wanda ka ga dama. Amma ku kula ina ƙirgo su ko? To wannan shi zan zaɓa. Ma'ana wannan kowa zai zaɓa. Wannan ɗin nan da na zagaye ku kula kowa shi zai zaɓa. Wannan da kuke gani kowa shi zai zaɓa. Yauwa za mu danna shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna shi abin da za ka yi za ka kula daga nan gurin za ka ga sun baka account number. Ga sunan banki. Wannan shi ne sunan banki. Wannan kuma shi ne account number su. Sannan ga inda za ka taɓa ka yi copy ɗin account number wannan gurin.
wannan gurin za ka taɓa kai copy account number. Yanzu za mu yi copy account number su mu tura musu. Yanzu mun riga da mun tura musu kuɗi, ina za mu taɓa yanzu a taƙaice? Ga wani guri da aka rubuta, wannan gurin da kuke gani, wannan gurin shi za ka taɓa bayan ka tura musu kuɗi, kamar yadda kuke gani za mu danna. So za mu danna shi. Wannan gurin za ka ba shi 'yan mintuna, yana ɗaukar minti 9 zuwa 10, minti 10 yake ɗauka. Amma yana ɗan ɗaukar 'yan mintuna shikenan za ka yi refresh za ka ga kuɗinka. Bayan ka yi refresh za ka ga kuɗinka. Yanzu zan nuna muku yadda kuma ake aiki da wannan website. Mutane fa sai sun yi haƙuri domin bidiyon zai tsayi. Yawwa, yanzu kai tsaye zan nuna muku yadda ake aiki da wannan website. Yanzu idan kun kula a nan ƙasa, a nan gurin za ku ga abin da na samu a cikin wannan application naira 282,082 da naira 53. Sannan abin da na yi withdraw last na ƙarshe wannan shine naira 2,200 daidai. Sannan yanzu a nan sama in kun kula a balance ɗina ina da naira 1,500. Kun ganta? Ina da naira 1,500. Sai wani abu muhimmi da nake so in nuna muku. Wasu za su ce a ina za mu kwafi link ɗinmu. So wannan shine referral link ɗinku. Bari in canza kala saboda kalar ta yi kama da gurin. Wannan shine referral link ɗinku. Wannan da kuke gani shine referral link ɗinku. Sannan za ka iya matse nan kai kwafi, za kuma ka iya matse nan ɗin ha'ilau again duka kai kwafi. So duk inda kaga za ka iya za ka matse kai kwafi. So sannan bayan wannan ka yi kwafi, na san mutane da yawa za su tambaya za a yi mai aiki a biya mu. Kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan layukan da kake gani. So ga su nan. Wannan layi guda ukun shi za ka taɓa. Wannan layi guda ukun shi za ka taɓa. So za mu taɓa shi. Kamar yadda kuke gani ga wani guri da aka rubuta tax ɗin nan. Wannan gurin da aka rubuta tax shi za ku taɓa. Shi za ku taɓa. Za mu danna shi kamar yadda kuke gani. To in suka zo nan za su ba mu ayyuka daban-daban, iri-iri, kala-kala daban-daban. Kun gan su duka wannan ayyuka ne. So sannan a nan ƙarshe za ka zo ka duba amount ɗin aiki. Kun ga wannan aikin naira 8 ne, wannan naira 6 ne, wannan naira 8. Gashi na har da aikin naira 1000 akwai. To amma idan kana so ka ga manyan aiki, ga wani guri da aka rubuta search ɗin nan, wannan gurin da aka rubuta search shi za ka zo ka taɓa. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka danna wannan select ɗin. Wannan select ɗin sai ka danna shi. Idan ka danna za ka zaɓo abun da ka san za ka iya zuwa kai linkin da shi. Ga su Telegram nan, ga su Facebook nan. Bari mu sa Telegram yanzu sai ka zo ka danna search kamar yadda kuke gani. Za ka danna wannan search ɗin. Kana danna search zai kawo maka ayyuka na Telegram. Sai wanda ka ga dama gashi nan. Za ku gani wannan naira 8 ne, gashi nan ma kusan duk aikin Telegram naira 8. Idan ka ƙure kana iya zuwa daga ƙasa ka kuma ƙarawa. So duk wani aiki da kake so na wani platform za ka samu, kuma ba wani abu wahala ne da shi ba, kawai subscribing ɗin tasha ake. Sai ka zaɓi duk abin da kaga za ka iya. Ga TikTok nan ma za ka iya following. Aikin bai da wani wahala. Sannan kana so ka yi aikin ga inda za ka taɓa wannan gurin da ake rubuta wannan view tax ɗin nan, shi za ka taɓa. Kana taɓa za ka je kai join ka zo kai musu confirm. Insha Allah a next video zan kawo muku ci gaban wannan bidiyon. Mutane su yi ƙoƙari su yi register, su yi activation ɗin account ɗinsu. Da naira 1000 ake activation. Idan kana so ka samu link za ka same a ƙarƙashin wannan bidiyo, a comment section ko a description na wannan bidiyo insha Allah. A group ɗinmu duka za mu ajiye shi, sannan a story ma za mu saka insha Allah.